This episode of Skill Practice, I'm going to show you how to rearrange and reset your workspace in Coreldraw. So let's go to practice. Let's say a ce kana aiki a Coreldraw sai ya kasance workspace naka ya samu matsala kamar haka. Yanzu ku cewa muna da properties ba a nan wurin wanda yake a sama, sannan kuma a ta nan sama muna da menu ba ya kasance babu menu ba a nan wurin, sannan sai a ta nan sama kuma za ku ga cewa muna da toolbox. So kuma toolbox namu ya kamata ya kasance a gefe ne. A wannan bidiyon za mu nuna yadda za a yi rearranging wannan workspace din. Da farko za ka zo ka a nan wurin yanzu da kwai grab area. Wannan za ku ga cewa da kwai waɗansu layuka haka a jikin kowane tool kamar yadda za mu gan su a nan wurin. So za ku ga cewa wurin pick tool, a gefen pick tool muna da waɗansu 'yan layuka haka nan. So wannan su ne ake amfani da shi a kama sai a yi dragging. A nan wurin standard bar za ku ga cewa shi ma muna da wannan layukan kamar haka. So waɗannan layukan su ne ake amfani da su kamar yadda za mu gani, su ne ake kamawa wurin rearranging one workspace. So da farko za mu zo sai ka zo ka daidai wurin sai ka clicking ka jawo shi ƙasa. So bayan da muka jawo za ku ga cewa yanzu toolbox namu ya fito. So a nan wurin yanzu sai wannan shi ma za mu zo mu kama shi sai mu zo mu jawo shi. So yanzu za ku ga cewa wannan standard bar ya fito. So a nan yanzu za mu zo mu fara mu kamo properties bar sai mu kama shi mu kai shi sama. So yanzu mun mai da properties bar sai mu zo mu ɗauki standard bar sai mu shi ma mutum ya rearranging nashi. So a yanzu za ku ga cewa yanzu sun koma, sannan za mu zo mu mai da toolbox. So yanzu mun mai da toolbox namu, abinda babu shine menu bar. Menu bar namu za ka zo ka anan sama sai kai right click. A nan wurin za ku ga cewa muna da menu bar sai ka clicking akan shi. A yanzu zai fita. Idan ya kasance bai fita ba sai ka ƙara. Menu bar namu ya zo ya koma ta nan ɓangaren kamar yadda za mu gani a nan wurin. So ga yanan file edit. So a nan wurin yanzu za mu zo mu kama wannan grab area wurin layukan nan guda biyu wanda muka bayani. So sai ka zo ka kama shi ka fitar da shi da farko ka kawo shi nan. So yanzu za ku ga cewa wannan shine complete menu bar namu, sai mu zo mu dragging din shi mu kawo shi a sama. So yanzu idan ka kawo shi sama sai ka sake shi. So wannan shine workspace naka. Idan kuma ya kasance wannan ya ma wahala, za ka zo a Coreldraw sai ka, let's say a ce yanzu wannan mun fitar da shi haka mun zo ya ƙara lalacewa haka. So za ka zo ka sai ka kulle Coreldraw din, sai ka zo ka double click kai launching din shi. Bayan ka yi launching sai ka danna F8. So yanzu ya kasance ba mu danna da wuri ba. Idan za ka zo ka kulle shi, bayan ka yi kulle shi kai clicking Coreldraw za ka buɗe shi ka danna F8 daga keyboard naka. So a nan wurin yanzu zan buɗe Coreldraw yanzu sai ka danna F8. So bayan ka danna F8 a nan wurin yanzu za ku ga cewa ya ba mu wannan dialog box din yana tambayar mu, are you sure you want to override the current workspace with the factory default? So a nan wurin za ka zo ka sai ka clicking yes. So bayan da ya bude a yanzu za ku ga cewa yanzu ya dawo asalin default workspace area, sannan kuma za ku ga a nan wurin hint ya fito a nan wurin. So wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi resetting workspace a Coreldraw. Thank you for watching this video and I would like to see you in the next video.